wannan matsalar ta abuket take shi yake sa wani duhu a ido na binna ganin komi binna ganin komi kin ga ita ce kuma ga ta tayi tsaye gaba na ita ce ali sai ga dai bin sanin ogogin wannan madin da habada dari kul sino anya hal dai ni man funai jine din man ye kula gina hange din tutubu ima wala zuru ni bai irwo ni kayo kan si no in din ma kan ni bogin fundo han an ko si kin ci bani hija kan ni heri su ban ni sai kun ni ci zage ne kan wanda ya tambaye ni ni warti ne te barade ibe ta fi bam sun ka kanan wari ade ba ka kula ne kan si ai bai muhimman dai baba tiya gune ir kwai sai tiya gune ni cewai gune ni kan bai ha gune ha iga kware isin dal hali kun lallasi turiyan si ifa sai kan sin bon han sai wosu ha min kula gorko mi fala ta fade ma den awla bi ma tin ko jifol ma bi mi ya bi sayruga alala ba ir kwai sai na kar si babai zuciyata ta samu tabo kana so kace mini ka sare ne tun ba a kara ba kalle ta ya kamata ka jajinta mu ka san cewa ba laifi na bane aran dai haifo yan mun dai ba dai